Salam salam matan mobi, gidan sarauta ciro mamobi. Professor Isa ciro ma, an ba ka ciro mamobi. Abban ka hajja da tozara, magauta ko ba sa so dole su kai ganka. Musamman mamu sarkin mubiya bakiya ga daga abokan hayanka auta ana sa da dukkan yanka da wanda sun ka zo sarautarka kan gida da daga abokan hayanka mace a gaishe ki a gaishe ki ta zaga gara da ki matar ciro da dangin ki da dukkanin kawayen na ki sai zamar da Sabinin wasa na ga sai ka rike fans da garin mubi ya wancan ne kai baya don Allah ya haƙuri kai baya wanda ya Allah wancan sai sauraron maganar mu wanda bai san hulan nan ya bar wurin da Allah ya haƙuri ka san kula mutane ana faɗa tun da zuƙa su sarauta babu kamar na kura mubi ta amsa da sunan kura sarkin mubi ya amshe kura ya yi jinjina da sarautar ta kura Professor Isa Chidoma na sarkin mubi rabi ta kwanan This is Aljanna Zero. Ana sa barista ya buɗe nuhu ya kira ga kai ma. Amanan Attorney General na Najeriya. Kowa yana yabo da halinka, uwanka ne hada da matarka. Ɗaukaka fatin da ran ya baka, Professor Allah ka ga sunanka. Kuma uwar dan mimoni ɗauyi su uwar adowa dole ma fito ɗanɗan doktor na ɓarin naira ɗanɗan doktor suka ce zo ka faci arziki inda yake kowa baka amanan Dr. Zara the choosing personality trust in arresting Dr. Zara our wonderful mommy Dr. Zara the unbeatable the untouchable the icon the iron lady the bourgeoisie very unique doctor thank you DJ thank you a wannan gida kana gaban Minister of Justice Attorney General PA barista na zaune kana da kyautar naira 100 daga can ka je ka rubuta account number ka kai mishi yes in kuma to ka